Barker, Senator DeZur, Kunzo, Godfrey Alex, Godfrey McKill, Luna Baku, Gay Suse, Inazu Dagachochi and Zu Najee Roka, Sunana Alexander Omohuju Sadu the Mohammed, Nazu Daga Jos the Benin, Nigeria, Alex Yayi Kyo, the Wayuso say, Amo Ashi Wasa the Yawa, she was the Yawa. Inasun Zama Electrical Engineer, Sabuda Inasun Sami Kudi, the Inasun Tire Nigeria Doka Nepa, Ku Tuna the Nepa, Gaskiasun Dumbuluba, but Inasun Nigeria, so say, Inasun Mutani Nigeria, Inasun Waka Nigeria, Inasun Abinchi Nigeria, Ama. But so one and Labari, which made she Mutani Nigeria, but I don't know. Muna de Kudi, Ama Muyi Hadama, Musata Sose, Ilorin 2008, Policia Kama Akuya, Sei Sunche Akuya Yakwada Sata Muta, Kunjiwa. Sunche akuya ya kwada sata muta. Minini shashasha wana. Sunche mutani, mutu mutani hudu kwada sata muta. Se vigilante group ya gansu. Bayan haka. Mutani vigilante ya bi dukam barao. Uku barao ya sile. Ama mutani vigilante ya kamadaya. Say wanchan barao yaso ya rago. Say sun kama shi. Dasu tefide shi a kurukuku. Bayaka zasu keshi a majalisa. Wana abuna yasa wanchan mutani. Besu daganimo. Say su yi mana daria. In fact, karfe. Jeki sama itili susari wahala. Kwa Jeki sama ya fada mutani abaya se su kalotaga. Da su dira lokacin da su gan kome gidansu. Americana ya ga Statue of Liberty. Si ache one in America. Bayan haka ya dira Jeki sama. Mutani Iraq. Yaji bomb Diagran Hayaki Se Shinche Wana Iraq Bayahaka ya dira Jeki Sawa Mutani Nigeria Benseni Menini kyo a Nigeria ba se ya yi tunani Then ya kalo Rolex Agogunshi Rolex Agogunshi Say ya dude, see ya dare. Bayan haka ya soka hanunshi a waje. Lokacin da ya ji hanunshi shakaf. Da ya ce kai. Wannan au shodi ne. Sai ya dira Jeki sama. Ya ga wannan ba? Da Allah mu gwada changer. Seriously. Mugwada changer. Haka mutani wanchan suga kion ganimu. But beautiful people. Alaba Nigeria Barker. Nagudi.